Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a karan kansa wato wata halitta ce wacce halitta ta gaza ta iya arraba ta wanda kuma suka isa su arraba shi a cikin halitta su ne wanda suka fito daga jikin shi shi yake cewa shi daga su yake su ma daga shi suke su kuma fitowar rana da faduwar ta da abin wato raneku da satika da watanni da shekaru sun yi kadan su arraba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wannan lokuta Annabi Muhammad halitta ce wacce ta zamto tun kafin zuwan ta ake ta'arifin ta a littattafan sama wanda Allah subhanahu wataala azza wa jalla yake turo sako na annabawa da mursalai kuma ya kasance sakon har yau ana ta rubutu ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin kaiwa a san waye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam amma har yanzu ba an kasa kididdige lishar na takaitaccen jawabi yanda zai iya isarwa a san waye manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla yake fara hadisul qudsi yana cewa kuntu kanzan mabiyan fa ahbabtu al ukhra fa khalaqtu khalqan فسميته محمد صلى الله عليه وسلم انا الله سبحانه وتعالى عز وجل ويييني بعسان سبا سيكي سو يكوهو وهيزي ايا بياني اكنسا اسانسا اسانسا معنى دكتان ان نباوان نسكت وسكي تجوابي اكم من الله صلى الله عليه وسلم sun gaza ne isar ma Allah ba fa ya abudu rabb hadal bait Allah yana sabuka musa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi kadai ne yake gamsar da Allah in yayi jawabin waye Allah za ya sanin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da fuskar kowanne janibi daga jawanib ya daukaka ya wuce ayi magana ba za ka dauki janibinsa na sallama wa Allah ko kuma ka dauki janibinsa ne inda yake ibada ko kuma ka dauki magana akan sa ta fuskan hakurinsa ko kuma ka dauki bayani akan magana akan yawan kyautarsa ko kuma ka dauki maganganu ta fuskoki da yawa misali mankaba da wata nazi na fade shi ta isa sai mu takaita da ita wancan fadin Allah subhanahu wataala azza wa jalla yake yi wanda lisdaikin yanayi na wa'annan ayoyin guda biyu suke nuna matsayi na manzon Allah dan Allah wancan ayan ta cikin suratul Taha wacce Allah subhanahu wataala azza wa jalla yake cewa ma a'jalaka an qaumika ya Musa qalahum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda ina so ku rike mu nan lamun ta'dil Allah ya amfani da shi ina nu hatu malaman nahar bara na Allah ya amfani da lamun ta'dil can kuma sai sauko yake cewa wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda can lamun ta'dil anasibin suna fili mudari mai illa nan kuma fatarda sai amfani da fa usbabiyya can litarda nan fatarda bara annabi Musa ya yarda da Allah abin da yake nufi siyakin shi ne annabi Musa ya yarda da Allah kuma yana kara neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala nan kuma siyakin dan gwannabi abin da yake nufi manzon Allah ya yarda da Allah Allah yana kara neman yardan manzon Allah Allahumma salli ala Muhammad kai ka taho ka baro al'umma ka ya Musa ya ce kuma wala ya na asari suna tare da ni suna biye da ni na gaggauto ne Allah wajirtu ilayka rabbi litarda la mutani me ka ho ka kazo nan me dalilin zuwan ka domin ka yarda litarda la mu kai habili mudari bi Allah nan kuma sai dawo sai ce wala sawfa yu'tika yu'tika a'tainaka yu'tika ya amfani a nan da siyakin saufa wacce take shiga cikin fili mudari wanda take nuna cewa abu zai iya zuwa nan gab ko kuma a gaba ne haka cewa da sannu ubangijinka zai tabbata har sai ka ce haka ya isa ya rasulullah sallu ala muhammadin wa ali muhammad allahumma
mu mudari sai kuma yan falila mali atake bayan jibril ya zo don sai kar dawowa a disem ranar da kuma fi limani a atainaka alkawta inna atainaka alkausar yu'tika atainaka manzan Allah shine halittar da yake bautawa Allah wanda yawan bautar da kansa Allah yake ce masa ya daina haka ya yi yawa ta yi yawa bauta min da kake ya yi yawa saboda yawan sallar daren manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla yake ce mishi taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa da mu musaukar ma da qur'ani dan ya gallabe ka da yake saboda yawan sallar manzan Allah saboda yawan addu'o'in manzan Allah wajen kokawa inda Allah ya ce zai yi azaba yawma natuwi samaa ka dai sijilli lil kutub kama bada'na awwala khalqin nu'idu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin wa laqad katabna fi az-zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihun inna hadha la balagan li qawmin 'abidin وما ارسلناك الا رحمه للعالمين صلوا على محمد وعلى ال محمد صلى الله عليه وسلم كان سيده ان يبيو سياكين ده الله yake fada zai yi azaba manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan sa shi yawan kukawa za a yi rahama kan sa shi yawan addu'a ku sai fatul yamani ya bi shi raka bi raka da dare yace wallahi ba ni yake bunsa sallah ba hanta sai yake bun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ya muna sallah wacce ta zanto ta qiyamul layl kenan wannan wacce ta zanto min al-layl fa tahajjal bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda manzo Allah ta fuskar kai har ta fuskar jamala ta kama Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jal ya girmama manzan Allah Allah ne da kansa yake ziga kansa akan halittar manzan Allah saboda kanta alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit-tawrat wal-injil sune wanda suke bin annabiyyu al-ummi me wannan ayat yake ne me nan gurin yake nufi kalmar nan da yake so yin magana kai al-ummi saboda girman manzon Allah ko kuma kace manzon Allah wata taskiya ce wanda an rasa ta sai aka koma ana zagin ta kuma ba dalili kalmar ummi suke amfani da ita wanda suka girbutu a daular Umayya suke zagin manzon Allah da ita wanda babu kuma mafita wacce za a yi kalu bale in akwai akawo muna ji idan akwai wanda ya iya samu mana wata kabila daga cikin kabilan Larabawa ko kuma a tsari na ilimin yaran Larabci wanda yake fassara kalmar al-ummiyyu biqul lughati ma'ajimu ne da kawamisu tsari na tadribatul lughawiyya a zo a fassara mana ina ne kalmar ummiyyu ta zama ba a iya rubutu da iya karatu ba fassara mene nuhat suke cewa wancan ibn maliki na cewa sa'idi anil ma'arif ila ibara hiya dhamiru alamun ishara mawsul summa al muhalla summa ma udifa ila wahid mimma quddima al din ta mecece al ta ta'rif ce al ummu kuma fa kalmar ummu hamza da mimu ta ila ya zama ba yin rubutu ba yin karatu ba waye fassara haka ya za wacce lahaja ce ta fassara kalmar al-ummu kace ba iya rubutu bane ba iya karatu bane a ina ka samu doctor kake ko professor ka kawo mana muna so mu ne ara lafiya a ina ne kalmar al-ummu hamza da mim ta zanto cewa ba iya rubutu bane ba iya karatu bane al ta ta'rif ce a nakira ummukum uwa ko mahifa yawu kuma yawun nasbi ce al ummiyu Allah yana zuga halittar da yi
yana cewa annabiyyu al-ummiyyu na'adda man aut muka so annabiyyu al-ummiyyu ma'ana annabi ba uwe annabi ne dan mahaifa ma'ana dillan da aka aike shi bai canji ba irin canje-canjen da dan jinjiri yake ya koma kamar wannan ya koma ta wannan shi annabiyyu muhammad bai yi wannan canjin ba har ya cika 63 sallallahu alaihi wa sallam taslima muhammad Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nan a wannan yanayi na wannan sajiyar tasa har ya koma ga Allah subhanahu wataala azwajal shi ne Allah ya yi tunawa ahlul kitab kuna da labarin annabiyyul ummi idan kuma kenta ya zamto cewa kana da alaka da ni in kai sufi ne ya zamto kana da alaka da ni saboda lili mala wanda kake yadda da shi ko kafi kowa yadda da shi Sidi Ahmad Tijjani wanda yake kama kafa da shi ne ya fassara wannan gurin haka wanda yake kama kafa da shi ne yake fassara wannan gurin haka Sidi Muhammad Jawad ne yake fassara wannan gurin haka yake cewa Allah ya tsire duk wanda yace Allah ya ce annabiyul ummi rashin rubutu da karatu ne idan manana ina kare ga maka cewa idan kai ba tijjani ne lallai ya ce ka karbi irin ka karbi wannan magana ta wasu gudun lili mun yi kama da kai shehin ke yana kama kafa da wanda yi wannan tafsirin a siyakin can da yake cewa kaifa wa min anna yutalibu zulfatan ila Allah min ba'di sawmi wa salawati سوى حب أبناء النبي ورهته وتغضب للزرقاء والعبلات هم أهل ميراث النبي إذا اعتزوا وهم خير قادات وخير همات ومن ذا يباريهم بفخر فضيلة من الناس والقرآن يؤخذ عنهم أبوهم أمير المؤمنين وجدهم أبو القاسم الظهر النبي المقر العلوم ومن أتى بنوه ظهورا عقبها دائما المدي بهم جئت يا خير الورى متوسلا أرى أنني ألهات في مطلب جودي وهاش لهم أني أكيب وقد أتى بأسمائهم نزمي فرائد في العقد أدرت بهم أفلاك أمري كما ترى بروجا ولكن كلها مطلع سالي هم وحسن ثم الحسين ونجله علي الذي زال العبادة بالزهد وباكر علم وهو والد جعفر أبو الكاظم القرم الهمام بلا جهل علي الرضا ثم الجواد محمد علي التقى والعسكري أبو المهدي وسيدنا المهدي الذي سوف تنجلي به ظلمات الجور والبغي عن هدي من هدي لك يمكن شوفين كبر وأنت ينهى النبي يا مكيا النبني سنك شجعين النبني شيء كينا كما كفا دوانني تزوم تفي mai girmama manzan Allah mu dina wulakanta manzan Allah wa sallallahu ala muhammadi wa alihi annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ina sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh iya zamana da jawaban da naji ko da shi kadai aka rife aka ce sitamu mis ya isa a ce kowa ya tafi Mala Allah ya saka da alkhairi yayi bayanai akan soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dan abinda zan iya fuskanta saboda ya zuba karatun da yake yana da yawa a ciki yana da fadi yana bukatar tunani da hankali a ciki a tunkula sakon shi ne ba an gaya mana yadda ake son annabu bane a'a ya gaya mana yadda zamu yi ne kuma mu yi fiye da haka kamar yadda ya ba mu misali da majnun laila shi majnun laila saboda haukan ma da ya dinga yi sai da mahaifinsa ya ɗauko shi ya taho da shi zuwa ka'aba domin a zaga a roƙi Allah Allah ya yaye mai amma da aka zo ana zagawa baban yana ya ubangiji ka laye yaye wa qais san da yake wa laila shi ko yana zagawa yana ya rajila tasluban hubba abadan wa yarhamu Allah abdan qala amina yana ya ubangiji kakka cire mun san laila har abada ya ubangiji duk wanda yace amin ka ji kansa da baban sa yake
to sai ka ji a zuciyarka kana son annabi fiye da yadda majnun yake son laila shine sabon da malam ya bayar a dunkule da yake shi babba ne ni saurayi ne shi yasa na fada irin a yaran mu malam da ya gabata Allah ya saka da alheri ya nuna mana gwanintarsa ta arabiya kuma sai a yare mai sauki yadda za a fahimta kamar yadda bin malik yake faɗi yana cewa kalamuna lafzun mufidin kastaqim kawai al-lafzu al-mufid huwa al-kalam a takaicen takaicewa saboda lokaci magana akan haɗin kai magana ce da take mai muhimmanci yana ɗaya daga cikin saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa ga al'umma baki ɗaya lokacin da Allah ya aiko annabi sai ya kasance gaba ɗaya larabawa ƙungiya ƙungiya ne dangi dangi ne kowanne suna rigima da ƴan uwansu amma zuwan annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da ya haɗe kan al'umma baki ɗaya suka zama babu wani raba-raba a tsakaninsu wa atassimu bihablillahi jami'an sai Allah ya ce jami'an jami'an din ya zo bitanwin wanda yake nuna mana cewa ne gaba ɗaya za a haɗe ba wani ni ɗan kaza ne ni ɗan kaza ne ni ɗan kaza ne annabi sallallahu alaihi wa sallama dan ya nuna mana ya san cewa za a zo irin wannan rabe-raben sai ya zo a cikin hadisi yana cewa sallu khalfa man qala la ilaha illallah kai salla a bayan duk wanda ya ce la ilaha illallah ba ruwanka da cewa wannan bakajire ne kamar ni wannan dan shi'a ne kamar wasu anan wannan dan ɗaki dan tijjaniya ne kamar wasu anan wannan dan izala ne kamar wasu a can ba ruwan annabi sallu khalfa man qala la ilaha illallah haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ba inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lallai in baka fahimta irin tawani za ka shiga wuta a inda ake rigima kawai a inda usul ne ba a inda furo bane duk rigingimin da wayannan ƙungiyoyi ake yi gaba ɗaya ana yi ne a usu a furo ba a usul ba duk a usul mun riga mun ka ba wani wanda ya ce bai yadda annabi muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine manzon Allah ba sai dai yadda na fahimce shi da yadda nake ganin ya cancanta da bi shi da girmama shi da so shi ba haka wani ya gani ba amma duk an yadda shi ne sannan yadda ne da alƙur'anin nan shine alƙur'ani haka kowa ya yadda wannan alƙur'ani shine alƙur'ani magana akan alƙur'ani ni ma da ina da fahimta ta cewa shi'a suna da nasu saboda me saboda rashin buɗe karatu na daure ta tafi aƙalla guda biyar wajen shekara bakwai baya farkon ɗauka na ɗauka ne don na gano kuskure a shi'anci yadda zan yake su bayan na gama karantawa sai kuma na dawo irin karatu wanda Allah yake cewa afala ya tadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha sai dai karatu na ajiye aqida a gefe na karanta karatun don na amfana kawai na ga gaskiya wayannan littattafan ba na kowa ba ne illa tijani samawi farko na karanta summa tadaitu na karanta li akuna ma'a as-sadiqin na karanta fasiru fil ard na karanta ashia hum ahli sunna na karanta kullu al-hulul inda ahli rasul daga baya na zo na karanta muraji'at na karanta farakibtu safina daragowa saboda haka sannan ba wanda yake da'awa yake inkarin cewa sallolin nan guda biyar da ake yi akwai ƙari ko akwai raƙi ba su bane ba wanda yake inkarin cewa Ka'aba da ake kalla ba ita ce alƙibla ba ba wanda yake inkarin cewa ba Saudiya za a je hajji ba a'a Iraq za a kunyan Qadiriyya ko Iran za a kunyan Shi'a ko Senegal ko Morocco za a kunyan Tijjaniya duk gaba ɗaya mun haɗa abu guda ɗaya saboda haka sai mun ajiye ƙungiyanci mun yadda cewa kowa akwai fahimtarsa hatta na a cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
sun samu sabani wanda kala kala ne wanda ba zai karbu ba. Ummul mu'minin Aisha tana cewa dukkanin wanda yace Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taba yin fitsari a tsaye makaryaci ne. To amma kuma sai ga shi hadisi wani sahabi yana cewa Annabi ya taba yi. Agun malaman hadisi idan aka samu wani yayi ƙarya a cikin ruwatul hadith to an yi jarhin sa, saboda haka ba za a karɓi hadisi ba to da an ce a kulluhum udu. Aisha sai da ta yi saɓani gurare da yawa a fahimta, inda ta saba wa mahaifinta Sayyidina Abubakar. Hafsa ta yi saɓani gurare da yawa inda ta saba wa Umar. Amma wannan bai sa ta kalle su a kafirai ko su sun kalle ta a kafirai ba. Saboda haka dole mu sa a zuciyarmu cewa kowa yana fahimtar sa, wannan shine hakikanin sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, cewa wani bai da lafiya ka je ka gaida shi ko da baki da kudai ba, wani ya gayyace ka ka je Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A cikin hadisin da Anas ibn Malik ya rawaito, wanda Muslim ya kawo shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida. Bai ce haƙƙin ɗan gizala akan ɗan gizala ba, bai ce haƙƙin ɗan ɗariƙa akan ɗan ɗariƙa ba, bai ce haƙƙin ɗan shi'a akan ɗan shi'a ba, sai ya ce haƙƙin musulmi akan musulmi. Waye musulmi? Man qala la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad. A cikin wayannan haƙƙoƙin sai ya ce idan mutum ya mutu karaka shi kai je jana'iza, idan mutum ya kaga mu da shi kai mai sallama, idan mutum ya gayyace ka abinsa ka zo. Saboda haka duk wanda ya gayyace ka ɗaya daga cikin wa'annan to haƙƙinka ne kai, kun ba kai ba za ka waɗa ƙarƙashin ayat da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa faman lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun fa ulaika humul kafirun. Allah subhanahu wa ta'ala kuma yana cewa ahsiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim waliya'lam Allahu alladhina sadaqu walaya'lamanna alkadhibin. Allah yace ahsiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Yanzu mutane suna tsammani suna zaton za a rabatu da su sa sakai kawai idan sun ce mun yi imani. Wahum la yuftanun, cewa su ba za a fitintine su ba, ba za a jarrabe su ba. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah yace hakika mun jarrabu waɗanda suke gabanin su. Me yasa Allah ya jarrabar? Waliya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, domin Allah ya san waɗanda suka faɗa gaskiya, gaskiya ta gaskiya. Ba kawai mun ce mun yi imani ba. Qalatul a'rabu amanna qul lan tu'minu walakin qulu aslamna, sai ce wala ya'lamanna alkafirin, dan kuma Allah ya san su waye masu ƙaryar imani a baki. To wannan ba zai yi ba sai ka yarda da cewa duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi sai ka yarda da shi, sai ka yarda cewa jininka da imaninka da dukiyarka da iyayenka da komai zaka iya sadaukar da shi domin kare tarcan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba gaba ɗaya manzo ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk sai ka yi haka, sannan imaninka zai cika. Hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito na Anas ibn Malik, wanda Anas Abu Huraira suka rawaito, wanda hadisi ne azifi a bangaren hadisin Musnad al-Hadith, wanda shehu yake cewa aziz in tatafa al-ithnani faqad bihi kama rawi shaykhani an Anas an an-nabi la yu'minu ahadukum hatta wa'anu yu'lin. Yace shehu Abdullah ibn Fawd yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa
imanin ɗayan ku ba zai ci gaba la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Gaba ɗaya da iyaye da ƴaƴan da mutane baki ɗaya sai ka ji na ka fi so na akan kowanne daga cikinsu. Sai ka ji za ka iya watsar da su domin ka kare martaba annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abinda ake ta yi na saɓani da propaganda wanda malamanmu magabata da yawa sun yi irin wannan propagandar, Allah ya musu rahama, wanda aka taso muka taso da cewa dukkanin wanda yake ɗan izala ne yanzu yana mutuwa an kaje ka buɗe kabarinsa za a ga ya koma kan jaki, kusan zama kowace unguwa ma akwai ta. To saboda haka inda a ce an gina abun a ilimi an fito da hakikar izala da ba za ta yada haka. To irin wannan shi ne abin da yanzu ake yi wa Shia, a ce suna zagin sahabbai suna kaza, wanda inda za a fito da hakikanin suwaye sahabban, a fito da hakikanin suwaye ba sahabbai ba da suka shiga rigar sahabbancin, da ba za a samu wannan rigingimin ba. Shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa min ahlil madina marabu ala nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum wa nu'adhibuhum sanu'adhibuhum marratayn. Yace a cikin mutanen garin Madina wanda kake tare da su ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, bai ce fa kafiran ba, yace a cikin su waɗanda kullun suna zuwa suna cewa mun yi imani, yace wa min halin madina marabu ala nifaq, akwai wayanda sun koye ciwo na munafinci. Sai Allah yace ma ba ni ba ba ku ba ba kowa ba, yace ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam la ta'lamuhum, kai ma baka san su ba, nahnu na'lamuhum, mu ne muka san su. Nan Allah ya amfani da nahnu saboda akwai siga guda biyu a nahau, cewa nahnu ana amfani da ita gun mutum ya kambama ya girmama kansa, ko kuma a yi amfani da ita gun da mutane mutum sama da ɗaya suka yi aiki. To Allah yana amfani da nahana a cikin Al-Qur'ani duk inda ya kasance aiki ne don ya nuna isassa da girmansa, amma duk wanda yake na bauta ne na ibada ne sai ya ce ana inni ana Allahu la ilaha illa ana, sai ya ce nahanu mu kadai ne muka san su, kuma za mu azabta su sau biyu a nan duniya kuma da lahira. Saboda haka bai dace a dinga koye irin wayannan abubuwa ana danne su ba. Sannan jan kunne na ƙarshe shi ne dukkanin wanda yake wayayye mai ilimi bai dace ya shiga zumura wadda take ta fitina ta hayaniya ta rashin tunani ba. Duk ƙungiyar da take a yanzu akwai ta, duk inda suka fi hayaniya suka fi zagin mutane suka fi ganin cewa su ne kaɗai a gaskiya, to jahilai sun fi yawa a cikinta. Wani alwalan nan ba zai iya ba, amma za ka ga yana cewa wani kafiri ne wani ɗan mutane. Muslim ya rawaito hadisi annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wani mutum ya ce wallahi Allah ba zai gafarta wa wani ba, sai Allah ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Muslim ya kawo shi, yake cewa waye yake rantsuwa da Allah ba zan gafarta wa wani ba, to hakika na gafarta mai shi kuma na shafa ayyukansa. Saboda haka kowa akibar ita ce abun duba, mu dinga tunani muna ganin cewa menene abin da ya dace mu yi. Irin wayannan abubuwa da yake faruwa na kashe ƴan uwa yau shekara uku da kwanaki, a wayannan shekara uku ba ranar da za ta zo ba a kashe wani daga cikin bayin Allah, amma saboda balidanci da daƙiƙanci da duk abin da za ka iya ɗaukowa ka ɗora wa dabba, kamar yadda Allah yake cewa balhum abal, ka ɗora kal an'amu fa ma huwa al'an'am, sai Allah ya ce kai balhum abal, kai sun ma fi dabbobi bata, duk abin da za ka ɗauko ka ɗora wanda yake da'awar musulunci ka ɗora mai wannan ka ɗora mai, in dai zai manna da kashe wani da suke saɓani da shi na aƙida.
a ce kawai dan nayi sabani da kai a kida sai a kashe ka ne munna to wannan wayewa da rashin tunani da babu ita sai dai rashin tunani da rashin hankali duk lokacin da ni a matsayina na dan dariqa aka zo aka kashe ɗan shi'a dan sun fito muzahara ko sun fito zagayen maulidi to ni ma na san cewa in an gama da su wata ran sa a kashe ni in na fito zagayen maulidi waliyai ko mauki bi wasu da suke ce ni ma in an gama da ni kuma za a zo lokacin da za a kashe kun kun zo maulidin shekara kuma kun kun gama in an gama da ku to kuma za a zo wannan abin taron da kuke na shekara maulidin kasa duk da kun ce ba maulidi bane taron kasa da aiki shi kafirci ya dau musulunci a matsayin milla wahida milla ce guda ɗaya ba ruwansa da wani firaq ba ruwansa da bambancin aqida ba ruwansa da komai kawai waye baya so muhammadur rasulullah saboda haka kowaye yayi intisabi da shi to baya son sa illa kawai ya amfani da kai ya gama da wancan a ƙarshe annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa a hadisin da bukhari da muslim suka rawaito daga abdullahi ibn mas'ud yake cewa farkon abin da Allah zai fara yi hisabi zai fara hukunci a tsakanin mutane a ranar kiyama shine akan jini wane me yasa ka kashe wani Allah na kashe wani ne ko kuma bamirin ya tashi daga kaina duk lokacin da zaka yi magana in abin alheri ne sai ka raba akan ka ko akan yan uwanka in na shar ne sai ka dora shi akan gaib yake cewa me yasa ka kashe wani sai ya ce ya ubangiji ya kashe wani ne saboda yana zagin sahabi sai Allah ya ce to a ina nace ka kashe wanda ya zagi sahabi hatta na Sheikhul Islam da ake fadi Ibn Taymiya da aka tambaye shi aka ce me hukuncin wanda ya kashe sahabi wanda ya zagi sahabi kai afwan sai ya ce wannan abu mai hukunci domin kai ya kara wani irin hukunci a tsoratar da shi ko ai mai bulala ko a daure shi idan kuma bai zafi a haka ba a zaunar da shi ai mai wa'azi duk zafin Ibn Taymiya duk kazanta irin tasa amma ga abin da ya fa to amma kai yanzu kawai to ma a ina ni har yanzu tambayar da nake a ina aka zagi sahabu ni dai abin da tafan da na duba gaskiya ban gani ba amma dai a cikin ku nake inda akwai sai a gaya mun ni dai inda na san ana magana shine abinda Allah yake fade yana cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyin haka haka ba haka Allah ya fada to da ni da kai da kowa in ka zo tafsiri sai ka fada sai dai in zaka dan koye sai ka ki fada sunan wanda ya fada sai ka dan yi wasa ya san na gida sai ka dan koyi kai burin ka wuce ko kuma ka zo inda Allah subhanahu wataala yake lokaci yayi akwai abinda muka fada dai Allah ya ba mu ladan sa wanda muka yi kuskure Allah ya yi mana akwai kauli hada wa astaghfirullah li wa lakum assalamu alaikum